الجزء الثاني. محمد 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 نبينا محمد نبينا وأمه آمنة محمد abinda ake nihi al'ardu kulluha ƙasa duka tunda ai ƙasa abinda rana tana da wuraren da take kulluwa ga bazara da lokacin sanyi da lokacin damuna ba wani guda take haka ne inda suke wato haka abu nihi nan wato duk ƙasa gaba ɗaya sasannin ƙasa duka mallaka Allah ne da annahuma domin suna iya ta bangaren ta ne ba aina ma tuwallu kun musulmi duk inda kun ka fuskanta wujuhakum da fuskokin ku fi salati cikin sallah da amri da umarnin Allah ba za mu wajen Allah to can da Allah take can da jumla Allah take don haka in musulmi sun kai sallah masallacin baitul maqdis to nan ne alƙibla Allah tun da Allah ya ce su can yanzu kuma da ya canza ta su dawo Ka'aba to nan kuma ne alƙibla Allah da yake yau da ya dade tun da shi ya ce su dawo nan to haka nan kuma in mutum na bisa abin hawa yana bisa rakumi ko yana bisa jaki ko yana bisa doki a halin tafiya ko yana tuka motarsa in yana son ya yi nafila to yana da damar ya yi nafila cikin motarsa duk inda mota ta fuskanta gaba ko yamma ko gudu ko arewa in sallar nafila ta kana da kai ba aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inda duk kuka juya a can inda da umarnin Allah ne to can ne alƙibla Allah take alƙibla ta hullati radiyaha ita ce alƙibla saboda Allah ya yi inna Allah lalai Allah wasi'un wani wancin bai wasani ay yasar fadluhu falala Allah ta bi wa kullu shay'in ko wani irin abu alimu kuma Allah masani ne bi tadbir khalqihi da shirya al'amuran halittarsa وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. أيها الله نستفاد بكم أيها اليهود لو شرك الله وقالوا سنتي jawabin waduna a wata kira a ce ƙalu babu waro ga wata kuma ce wa ƙalu ayyana yahudu wa nasara yahudawa da nasara sun ce wa man za'ama da waɗanda suka riya annal mala'ikatu cewa mala'iku banatun lahi ɗiyan Allah sun ce ittakhadha Allahu walada Allah ya rike da kuma sun yi gina wa Allah a da bai ce Allah قال تعالى الله سبحانه tsarki ya tabbata da Allah ai tarziya da wa'an tsarki ya tabbata da Allah da gina mai da ba haka ba lahu ma fi samawati wa ma fil ard duk abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasa tun Allah na mallaka ta yi to mallaka kuma ta kore ainihin a haihuwa da wannan ne malaman fiƙi suka ce idan mutum ya zo ya mallaki ɗanai ya mallaki ɗanai wato a matsayin bawa ila sau kasuwa da yadda ɗanai ne to zai ya zama da ba sai ya ce ya yanka shi ba to duk abin da ke cikin sama da ƙasa duka na Allah ne milkan wa halkan wa abida mallaka Allah ne halitta Allah ne ko bayan Allah ne والملكية بتكون ملكة تلاقي ولا تقول حيوة وأقر بما جاء عبارة دما يتله ما في السماوات يتي من في السماوات تقديم الدور جاء ولا لا يقل دامين بين هنك لو أن تتواصل هنك تسوق هي أن تتواصل هنك سيأتي ما في السماوات أما هم أصدق الزشيد كل قوة له قانت ويقع عليه الله ay muqimuna maslahani kullum bima yuradu min kowanne da abin da ake yin gare shi wa fi tadribul aqil nan kuma an jaya da masu hankali sai aka ce qanitu
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. بديع السماوات والأرض Allah shi ne wanda an makage samai da ƙasa. Allah ya kamo su can ba tare da ya ga wani yayi ba. Shi ne badi. Ai mujidin ma wanda ya samar da samai da ƙasai. La ala misali sabaka ba tare da wani misali da ya gabata ba. Inda akwai misali da gabata sai ce ko yayi. A'a ba wani ya ga haka Allah ya kabo ne. To shi ake ce ma daga nan aka samu asalin kalmar bid'a a wanda ta kago wanda ba wani wanda ya sai kai shi to shi ake cewa bid'a to bid'a a cikin addini abin zargi ce ka kago wani abu wanda a addini bai ce ai ba kai ka taura shi da sunan addini to wannan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad duk wanda ya kaga a cikin al'amarin wurin wannan abin da baya ciki to an bai masa dadinsa a ruwan musulmi ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna wa huwa rad wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu ga wannan aiki to an bai masa to bid'a a cikin addini shi yasa shehu Usman na kodi Allah ya kai shi da rama yanzu maganar hakikalin bid'a sai ya zo ta maganganun malamai ka so biyoyi ya karkasa su akan samun shari'a akwai abin da ake ce ma wajibi akwai wanda ake ce musahabi akwai wanda a mubahi halat akwai mukaruhi akwai wanda a haramu to haka sai akwai bid'a muharrama akwai kuma bid'a wanda take wajiba akwai kuma bid'a wanda take mandubiya ma'ana wanda aka so akwai mubahiya akwai makawiya kamar yadda aka samu shari'a su to abinda an dai hakikalin abinda ake ce ma bid'a wanda aka zazzagi kamar yadda ta wata bayani duk abinda aka duba a alqur'ani babu a sunna manzon Allah babu ijma'in malamai babu to wanda shi ake ce ma bid'a kuma abin zargi amma abin da ya zama to a zamanin rayuwar manzon Allah shi ne bai yi ba sahabbai ba su yi ba kuma tabi'i ne ba su yi ba ina ma tabi'i ne ba su yi ba amma kuma an samu akwai tushe ne daga alfahari amma sigan wanda aka zo ana yi ne kuma bata zo ba daga gabata shin wannan bid'a ne ko wani bid'a ne malik ko yace bid'a ne imam shafi'i yace ba bid'a ne to na ka samu sabani misali zikirin Allah ya zo a cikin alqur'ani ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira da sunan da ayoyi masu da zikiri to ga zikirin Allah ya zo mutlakan amma irin mutane su zo su yi group ko a kewaye a taru ana daga murya ana zikiri ko ana wannan ya ta zama da sabon da nan ba kuma shi ne da yawan da ko bice ayi ba amma shi zikiri an samu shi ne alqur'ani amma siga wanda aka yi ne a taro ko a yi da wasu sigogi wanda ba same shi ba ruwan Allah bai ce ayi ba ko bai ce ka ayi ba to shi za a ce bid'a ko a shi da malike ce to tun da dai annabi bai haka nan ba to a dai bashi da bid'a ta maka wuya shafi yace a'a wannan abu ba bid'a ba da sunna tun da an samu tushe ne alqur'ani mene ne kuke kai Imam Shafi yace hadisin manzon Allah da yace ma tarattuhu lakum fa huwa afun abinda da bashi mai muku wani bayani ba in yana tushe ga addini to ya yi muku shi ya kuke shi so wannan matsala ba da maganar bid'a ba ka ne wanda ke bukata in kana son ka gano bi a hakikalin bid'a ne an ba bid'a ba ka zo ga malamai waɗanda an sunna su
aiki ja da kusamar da al'amari fa inda ma ya kulu Allah yana cewa da hudu wannan al'amari kun samu shi ke da sai abu da zama ai fa huwa ya kulu kada yana kasancewa ma'ana wanda ba da lisani ne ma'ana in Allah ya yi abu to yana abun na zama mai gaggawa daga kyauta idaniya وفي قراءة بالنسب فيكون جوابا للأمر سيزن جوابي ومدينة كن فيكون أما كنت قراءة كن فيكون كما يتعلم وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون وقال الذين لا يعلمون kuma waɗannan da ba su da ilimi wanda bai da ilimi na nake nan jahili ne ai ko faro makka kagaran makka ne kaka jahilai na sun ce ne nabi sallallahu alaihi wasallam da annabi laula yukallimuna Allah dan me da Allah bai yi mana magana da annaka rasulun cewa kai manzo ne ai sai ya aiko ya faɗa mana da baki dai ya ce mana kai manzo ne kake nan mu gaskata dole ka yi jahilci ba ma da bai samu mutum auta a cina aya ko kuma aya ta zo muna da maktara na wanda muka nema a lasiri ka kan gaskiyarka kazalika kamar haka kamar kala haula kamar yadda waɗannan kafirai suka gaya maka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kala ladina min qablihim haka ne kafirai da gabace su suka faɗa ga annabawansu da gabata wannan aya kamar ba hankuli ne ga manzon Allah ayi hankuli karka damu da wannan izgiri nasu ai duk kufari da wanda mamiya na kakarar al'ummomi da suka shuɗe haka suka fara da yayin da annabawansu idla qawlihim irin maganarsu min ta'alluti da tambaya ta ta'alluti wa talabul ayati da yabo su mu'jizoji da shabahat qulubu zukatansu sun yi kama da juna da kubur da kayanci wani ina da kankare da tsaurin kai yi ta sayyado a cikin akwai ban hankuli ne da bi sallallahu alaihi wasallam kada bayyana al-ayat hakika mun bayyana da ayoyi da kaumin yuqiru da mutane waɗanda suke sakankancewa ay ya'lamuna annaha ayat waɗanda suka san cewa ayoyi ne wa yu'minuna su imani faktiramu ayatin ma'aha neman wata aya tare da waɗannan ayoyi da Allah ya bayyana musu ta annatu wannan tambaya ce ta annabi ba ta duba shari'a إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. to tun da kafirai sun ce ba su imani da shi manzo ne sai Allah ya musu magana ko aya ta zo musu sai Allah tabbatar da gaskiyar manzancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ce inna arsalnaka mu ne muka aiko ka ya Muhammad ko ba sai da ba bil haqq da gaskiya ai kana kula da shari'a bashiran ka zama mai albishin ga wani ajaba wanda ya karba ilaihi ga wannan shari'a da jannata samu aljanna wa nadhira kuma ka zama mai gargadi ga wannan yajib ilaihi wanda da karba wannan kira ba yadda da shiga wuta wala tus'al kun ba ai ma tambaya an ashabil jahim game da yan wuta dan ne su imani ba kai ne kai saka sako kamar mu da su ga tare da zamu yi ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى
yahudawa da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba. Allah ya gaya mana. Allah ya magana da manzansa annabi sallallahu alaihi wasallam har abada da yahudu da nasara ba su yarda da kai hatta tattabi abin da kawai sai ka ba addinin musulunci ka kuma na san so zuciya aini na ka kuma ga addinin su in ka sun yarda da kai to ka su kina ka kun ka ce masa inna hudallahi lalle shari'ar Allah shine addinin musulunci ko da ita shari'a wa ma ada duk wani addini wanda ba musulunci ba dalal suna da kata ko wani irin addini kake a duniya yau in ba musulunci kake yi ba bata ne ko kai bata ce nan Allah ya ce wala in tabata wallahi wanda lamun kasance wallahi a kaddara da za ka bi ma hawan sarransu allati da kuna ka wanda suke kira ka gida ya gare ta har dan da suka kaddarawa ba da ladhi ja ka bayan abin da zo maka min ilmi da ilmi ai alwahyi bayan wahayi da zo maka min Allah ka Allah ma da ka min Allah min wali ba ka da wani majinci da zai kare ka daga Allah wala nasir ko mai agaji yamma muka da zai kare ka min wani ka kama Allah ya tashi kama Allah ya gargadin Annabi sallallahu alaihi wasallam to ina ta da wani wanda ne ya ba addinin musulunci ya yi asara kuma asara ta ƙarshe don babu asara ta ƙarshe irin shiga wata kuma a ita ƙarshen asara to Allah ya tabbatar da kuma ka addininsa الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته suna karanta littafin na haƙƙa tilawati yin gaskiyar karanta shi ai ya ƙara kura suna karanta shi kama unzila kamar yadda Allah saukar da shi saboda nan ai tana magana ne akan masu tilawa littafin Allah idan dukkan musulmi da zuci alƙur'ani ana neman sa da karanta littafin Allah haƙƙa tilawati yadda Allah ya saukar da alƙur'ani wannan zai shafi karanta shi da tajwidinsa ba kowane harafi haƙƙinsa sannan sanin wuraren wakafi da wuraren da ba da wakafi ba sannan tare da ba kowane harafi haƙƙinsa na sifa da mandoni da tarkibi da tafhimi da makamantansu da zan mutu na wannan sannan kai ƙoƙarin kuma sanin ma'anonin ayoyin da kake karantawa don in kana karanta Qur'ani ya zama yana tasiri cikin zuciyarka sannan kuma ka ɗabbaka abin da ka karanta na umarni ka aikata na hanyar kuma ka hannu shi ne ya tulu da haka ce yawati ba wai ka karanta Qur'ani dai ba amma ka ce kana keta alhormar ubangiji wannan bai karanta shi haka ce yawati ne ka iya karanta shi kana aiki da shi a dare da rana ayyukan kada maganganu da suna taya daidai da wadda Qur'ani yake to shine ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa waɗanda suka karanci Al-Qur'ani musamman mahaddatansa su ne ahadullahi wa khassatu su ne ahalin Allah ma'ana iyalin Allah kuma ke bantattun bayansa wanda yake karatun Qur'ani ko ne ma Allah ne ma ce baiwa ce ta Allah wanda yake raba ya ba kowa ne ga dama kuma kun karanta alƙiyama wanda ya karanta Qur'ani musamman ya haddace to za a ce masa ranar alƙiyama karanta taka cikin binayen aljanna idan ya ja aya sai a ce ƙara taka bene tsakanin bene da wani bene kamar nisan duniyar da zuwa sama da duniya karanta taka yana karanta yana ta tafiya ta ce ƙarshen benin ka
wannan maganar fallalar karatun alkurani da haddasa kenan. To waɗanda muka bayarwa littafi suna karanta shi gaske karanta sa wal jumlatu halu sanda aka ce ya turuna ko haka tilawatihi to wannan hali wa haqqa nusiba ala al-masdar shi haqqa an yi mai nasuwa akan matsayin sa masdari wal khabar abinda Allah bayan mubtada da tin aka ce alladina atainahum kitaba sai aka ce labarin shi ne guda ika yu'minuna bihi waɗanda su ne suke imani da shi alƙur'ani nazarat aya ta sauka bi jama'atin da wasu jama'a qadimu min al-habasha da suka gabato daga habasha wa aslamu musulunta wa man yakfur bihi wanda ya kafirce da littafin nan ai bil kitabil muqta da alƙur'anin da aka zo da shi da an yi hamli ko ya karkatar da shi ko ya canza shi ulaika wadanda hum khasirun su ne hasararu لمصيرهم دونهم وصل الى النار وهوتا المحمدة عليه والنزاع له ولتجلس الله يسلمك. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. الله ساكن وانا كرم بني إسرائيل. الله يا بني إسرائيل يا بودا يا باو الله النبي يعقوب. اذكروا نعمتي كتونا نعمتا التي أنعمت عليكم ودن نعمتا قريب. نعموا من دني قريب دبن na ba ku littafin taura da kuma aiko muku da manzo da ni cikin ku shine annabi Musa da kuma irin ni'imar da nayi muku da kubutar da ku da ni a hannun Fir'auna da shi da jama'arsa da kece wata ku da ni muku da saukan muku da mannu da asalwa da ne muku kula cikin newa da ni'imomi iri daban-daban Allah ya ce ku tuna wannan ni'ima وأني كمللني فضلتكم في كتاب على العالمين أكن علمت الزامن تاريخين زامن إن هكذا الأمة النبي تتي وجدي تاك الأمة الذين كنتم خير أمة أخرجا للناس واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. واتقوا يوما كتبوا ونيني wanda wannan ne in yazo la tajzi nafsun an nafsin shay'a wata rai ba ta wadatar da wata rai da wani abu a cikin wannan ba mai iya rage wani koda zunubi guda ba mai iya ƙara wani koda lada guda kowa ta kai shi ya kai ba mai tunanin wani shine yin alƙiyama wala yuqbalu minha adlu kuma kan babban sa daga wannan rai din wala tanfa'uha shafa'a kuma ceto ba zai amfani wannan rai ba amma ran kari yake nina wala hum yansaru kuma za a taimake su ayyukan kuma ba za a kanye su ba min azabin da ya azaba Allah su ne gadar to ku ji tsoron wannan yi wa قال ومن ذريتي
lokacin da ubangijin Ibrahim ya jarrabi Ibrahim wani kira'atin Ibrahama wannan kira kamar kira'a Hisham kenan wa idrita la Ibrahama rabbu a lokacin da ubangijin Ibrahim ya jarrabi Ibrahim bi kalimatin da kalmomi ai da awamir da umurce wanda wayar da hanani kallafa hu ya wanda tura masa ita kila an ce kalimatin din nan iya munasikul haji su ne hukuncen aikin haji su ne ake yin kalimatin Allah ne ya rabu Ibrahimu da wannan ɗaya daga cikin masarorin da aka wannan ayin ke wakila wata magana kuma an ce abinda a bi kalimatin al-mamada kurkuran baki wal istinsha ishaqawa wasiwa da kasawai wa qasr shari da rage gashin baki wa barka ras da raba gashin kai wa kalamin asba da katin kumba wa natfil ib da cire gashin hamata wa harkil ana da aske gashin mara wani fita da kaciya wani istinja da tsarki da ruwa waɗanda su ne aka ce wa idrita la Ibrahim wa rabbuhu bi kalimati to waɗanda su ne kalimati ne da ake yi wannan kuma ɗaya daga cikin kuma fasarorin kenan ko wannan fita da aka kawo nan suna daga cikin khisalul fitra waɗanda aka ce suna daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan abubuwa to kaciya a masaban maliki sunna ce mai kai ma'ana wanda a wajiba a yin ta kuma an nuna cewa an yi son wanda za a wa kaciya to kai lokacin da ake umurta ta yi sallah ta kai shekara 7 ko zuwa 9 sannan a yi kaciya saboda ne don lokacin da ya kai wannan ya san ciwon jiki da zahin jiki ne to idan haka ya kai da jiki zai kuka to da wannan kukan da abin da yake yi shi ma wata lada ce da ake samu a kan wannan sannan kuma ana son a yi walima a takaciya wannan ta tabbata sun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan sannan a wajen makabar Abu Hanifa shi ya ce farilla ne ta ce a farilla kada ka koda mutum wanda ya kai yan balaga ya manyanta to dole na sai ya kace shi sai wa kai ne kai akwai wahala shi ba a tan mahunna sai cika su ai abda hunna ya bada waɗannan kalmomin ta ma cika ku ya zo da su cika kunsu qala to sai Allah ta'ala ce ma annabi Ibrahim inni ja'iluka lin-nasi imama lalle ni ne sanya ka shugaba ne ga mutane ai kun wata fiti za ka za a bin koyi a cikin sha'anin addini shi ne imam wanda za a yi koyi da shi wajen maganganunsa da ayyukansa da dukkan halayensa to Allah ce zai sa annabi Ibrahim haka qala sai annabi Ibrahim ya yi sha'awa kan abin ya tsaya gare ya ce wa min zurriyyati Allah ka sa wannan shugabanci a cikin zuriyata ai auladi yaya na ji Allah ya wata ka sanya su zai shugabanni qala sai Allah ce la yanalu ahdil zalimin wannan alƙawari na wani shugabanci da nake zan baka to azalimai ba samu wannan matsayi ai alkafiri da kafirai me ko daga cikin wannan azuriya dalla wannan ya nuna kenan ala anna hu yana da zalim da wanda ba azalimi ba zai samu to wannan jagoranci da ake magana jagoranci na annabci da manzanci shi ake nihi da la yanalu ahadiz zalim dan kada wani ya cewa kila to ai kamar ayata ta shi karo da abin da aka gani ga su ga wani yana samun masarar misali ko to ba wanda shugabanci a gani a shugabanci na addini na annabci da manzanci a gani
to Allah bai ba da wannan jagoranci ga wanda aka yi ko a zalimi sai dai wanda yake mutumin kirki daga cikin zuriya annabi Ibrahim amma wannan kahiri na iya samu kamar yadda mu'mini yake samu kamar da wannan da wannan da wannan ayayi ko ba ko da yake shiga da shi to da shi haka wacce shi Allah amma ya jagoranci na ba musu yayi ga mafita na sa shi ma yayi na Yeah.